migiri sai ganyan ki ba mata gida sai giya ku je ku nemi shirin takara kada ku bari a ba ku labari sabon shiri mai dogon zango daga kamfanin Kwashe dan mama comedians. Na ji ka shi. Ita Laure ita ne kana ce ma sai ma keke mai kawo ku. Ki mai yana da sai giyan yarinya kenan. Mun ji abin da na gaya ni. Kaya kuma nemi shirin takara kada ku bari a ba ku labari zai zo da kamfanin Kwashe dan mama YouTube channel Kwashe dan mama. Kana jin wannan. Allah ya da zan canza maka. Laurar shashi. Allah ya taimake ki, ya kare miki. Ganin ki yayi ganin duk kudin. Malam takara babu kwashi. Aje a taka. Sai su yi. Aje a taka an gani. Za su kota. Ali shi siyasa da yake gani. Komai ana bin shi mataki ne. Ka fahimta? Malam ka kawo ne. Ku je ku nemi shirin takara kada ku bari a ba ku labari sabon shiri mai dogon zango daga kamfanin Kwashe dan mama comedians. Da kuma zan Allah ya ba mu iko za mu rarraba kekunan dinki hakan ga idan an samu yadda rai ke so har gidan bariki ne so abu. Ọlọ́run za ta miki aure dai wannan aure. Fatima na ce in to. Nawa ne ki je ki tambaye ta nawa ne za ka kashe za ta baki sai ta miki transfer. Kudi ba masalar ta bane. Bara ma. Yasa aka ki kuma ina Ku nemi shirin takara kada ku bari a ba ku labari zai zo da kamfanin Kwashe dan mama YouTube channel Kwashe dan mama. Zuwa misalin ƙarfe nawa? Oke ƙarfe 4. A ba ka da matsala insha Allah.